Na kasa juriya saboda zuciyata ta makance, bana ganin kowa gabanta. Me zai hana mu yin sauyin rayuwa? Ka zama ni, na zama kai. San ka shike gudana cikin jinin jikina. Ƙaunarka ta mamaye kowane sashi na zuciyata. Kai ne ɗaya taktilo cikin birnin zuciyata. Da an ganka, dole a ganni. Don ko a sararin samaniya idan aka ga wata, dole zara mai haske za ta biyo baya. Ba ni da burin da ya wuce zama mallakinka. Ina ma a ce na kasance da kai a duk bugun numfashina. Ƙaunarka ce ke ƙara tasiri a ruhina da ɓarguna. Da a ce na iya rubuta labari, to da lallai a kanka zan rubuta littafi. Samunki a rayuwa ya bani ƙwarin gwiwar tunkarar matsalata da samun nasara akan duk anin abin da na sa gaba. Kulawarki a kaina na ƙara min jarumta. Soyayyarki a gare ni na sanyawa na ji ni a matsayin cikakken mutum. Na gode matata, ina alfahari da samunki a rayuwa. Ina nan cike da kewarki cikin zumuɗi. Domin nisantar da na yi da ke ta yi ni ɗaya, na ji kamar shekaru dubu ne. Kin riga da kin zama fatar jikina. Duk wanda ya raba ni da ke, tamkar ya raba ni da kyauna. Kwarjini haɗe da suturata. Ke garkuwa ce a gare ni, mai kare ni daga abubuwa da dama. Hasken zuciyata, farin cikina, annishuwa da jin daɗina. Ina son ki, ina ƙaunarki. Ba zan iya nisa da ke ba. Ba zan bar ki ba, duk rintsi duk wuya. Sai dai idan ke kika bar ni. Zuciyata kuwa ba ta fatan ko mafarkin hakan. Barantana ya kasance da gaske. Ina so ki sani, soyayyarki ta yi nisa a cikin zuciyata. Ku kasance da tasharmu mai suna AB Sardauna TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tashar AB Sardauna TV, ta mu ce gaba ɗaya.